Ciyan idan wa suna zamar kun kan zo kula da ni na suna banka ba ni ya da ke ko za a min dokan shekara aru aru kallon ki bana gajiya ko da zan rasa kaina sunan ki yana nan a zuciya idan ki kai kirana zan zo gare ki babu tsirciya tabbas kowaye wannan mai taimako ne ba zan taba mantawa da wannan abin alkhairin nan ba wanda ya kawo mama na amma kuma yaya zan san waye shi ko da ke zan yi bincike in san waye Wa alaikum assalam tauraron mata. Na san baka san da kike magana ba ko? Amma ni a waje na ina ma a take kasance bugun numfashi na. Kaunar ki ce kadai take tasiri a zuciyata. Burina daga bayyanar fitar murmushi akan wannan kikkiawar fuskar ta ki. Ya kuma kasance ni ne sanadin haka. I really want to be forever. Sako daga wanda baka san shi ba. Ni labarin daga ciki ko yaya yaji ina wannan yaran wani zaki ganshi dogo haka Mustafa Mujibi dan aji wanda zaki ganshi baya dariya haka kullun sai kiga cimur sai ka san mahaukaci a kura to shi malam Adam yace na je na nemo shi shi da wannan abokin nasa wato Haida tun dazu nake balayi in ga ina zan sa ina ta sa ido na ina zan ga sai kiga dai ki san gobe ki san za ta ci san kullun ki taba balla a inda kika ga na ke ko ni kaina ina so na san wai shin ina suke zuwa shi yasa ni ma nake iyaka bakin kona kin ga ni ba ko da malam Adam bai sa na nemo su ba sai nayi iyaka bakin kokari na san inda suke zuwa domin in samu in kawo miki wannan labarin kin ganshi ta kin ga wancan yaron da yake shirin fitowa to shi malam yace malam Adam ba ki gani ba zan bar shi ya tsoro Allah ya kama ka
dama tunda nazo cikin makarantar nan ko zaman aji ban yi ba nake dubawa nake zagayawa sako da lungu naga ina kuke tunda malam Adam yace na nemo ku wai shin ma ina wannan dan uwan naka Mustafa yana ina bana ganin shi wai dan Allah da gaskiya Uncle Adam ne yake neman mu dan Allah ka faɗa mu shine yace na nemo ka zan ma ƙarya ne ni ina ma dan musun yake ni ban ma sai inda musun yake ba ka zo kana mun wata magana musu yana zuwa makarantar nan kuwa dan Allah ban wani information akan shi wato raina mun hankali zaka yi to ai kai ma Allah ne ya kama ka dan da Allah ya kama ka so ai mu dugurin zuma mu je in kai ka tan a tsohuwar makaranta da na duba ku naga ba wani ma zuwa kuke sosai ba ni ban ma ƙara ganin ku ba sannan nan din ma aka dawo sai kuke zuwa tsalla tsalla in ma kun zo ku zagaya can ku duba can ku shiga can ku fita ta can ta inda kuke shiga ma ba ta inda kuke kai har shiga kuke ma ni inda ban taba gani ba to dan haka dole na kai ku to dan haka yanzu tsaya aboki na da kada ni da Allah ni ka dai mun asiri mana dan Allah dan Annabi yanzu ne kake so din ba ni ka rufan abinda nake so dalilin ma da yasa zan nemi ku domin wai in ji shin wai kai da Mustafa me kuke aikatawa ne har da malam Adam yake neman ku to kin gani ko kin gani ko kin gani ko kin dazu nake mai magana ko kai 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 zaka dawo ne zaka dawo ka same ni ai duk wani labari da kuke boye min a cikin makarantar nan ko ina yake sai na samu shi ku ci gaba da boye min kuma Allah zai na ka ci gaba ba na ku dawo koma kurin kakka tsala miki rabu aga sai san sai hakuri samu irin waɗannan labaran dole sai ana san wuya haka amma ki kwantar da hankali jir kin ga wannan labaran kin gani yadda muke fama ko a hankali ina nan na kusa gama gyara shi ne editing din sa na hada shi guri daya yanzu kin ga ina kama shi nan gaba ai zai dawo makarantar sai in kai wa malam Adam ta suna nan labarai da yawa zan kawo ni kar ki damu kin ga na ji Mustafa shi ma yana nan dole zai dawo makarantar nan sai idan ma Mustafa bai dawo ba har gidansu sai in bibiya in je har gidansu na nemo labari a kansa ko kuma na zazzagaya cikin ajujuwa da waɗanda suke kakkallon su in tambaye su me suke aikata. Anti Jija, kin san me ya faru da ni jiya kuwa? Ban sani ba sai ki faɗa. Wani ne ya kira ni? Ina shigowa cikin makarantar nan. Ban san waye shi ba. Wani abin mamaki, ina ɗaga wayan cikin sanyayyen murya yake furta min kalaman soyayya. Wallahi abin yana raina, tun ce nake ta tunanin wane ne wannan. Allah ya biyu. Kuma bai gabatar miki da kansa ba? Wallahi ni ban san shi ba. Amma dai da dukkan jinliyarsa ba boyayya ba ce. Tabbas na taɓa jinliyarsa. Ko waye wannan? Oho. To kuma waye? Daga yanzu in ya ƙara kiran ki kar ki ƙara ɗaga wayarsa. Tunda baki san waye shi ba. Ke dai bari, amma abin yana cikin raina. Ai Jabir na sha wucewa za kai ba za kai mun magana ba. A'a ba, na isa. Amma kawai bayan ki na ga waɗi ya sa na ce ta ni ta koyi da sai wannan. Wallahi dama ina da assignment kuma kai nake nema la Allah mu je kai dan duba mu. Ke shi ke nan ba mu ga. Dama na ce kuma bizin da zan shiga a makarantar nan sai na zo na same ki. Ki saboda abu ne ke cin zuciyata. To, Allah ya sa ba laifi na yi ba. A'a ko kaɗan. Ita gindiya yalla bai ai ba ta laifi. Da amma magana da zan gaya miki, wannan yan uwar ta ki take mutukar burge ni. Asma, musamman akan yadda take kula da mahaifiyarki. Allah ya ba ta hankali da nutsuwa sosai. Kada dai ka ce min ka faɗa. Ai da rana ta fito ta fi hannu ba iya kare ta. To shikenan, yanzu wace iya gudunmuwa kake so in baka? Gudunmuwa ki? Kawai ki ba ni nan bata. Ki ce mata wani abokin aikin ki zai kira ta. Wannan abu ne mai sauki.
an kula da mu ko kai ne kaje gidan mu satin da ya wuce a ani da buna zuwa gidan ku tun wata biyu da yace okay na bayi wallahi kai ne lafiya ne ku ba komai to shikenan ni bari in je class ki ga mata da Allah zan kira ta nagode sai an ji
amma gaskiya Ahmad ya aika ta gaba kuskure amma na ji da nasi suri ko gaskiya na da Allah dan musti shaka ko dai kowa in bari in je gida na sha dan Allah tan ka sha yanzu idan ka shiga aji sai ka fa kowa dauka dini daga kai sai daga ni sai kai na rantsi da Allah Allah dan musti kowa ka ce in afka shi kenan me kake jira afka shi kawai malam dan amdajja ta baika da karasuwa ina fatan dai kin karasu lafiya kuma ina fatan ban kade miki aikin ki ga na taso ki cikin hanzari tun daga kai kuma dan kakkan lokaci haba ka fa karfi komai a wuri to ya abin yake kun wannan daga ko dukkan wani abu da ke bukata aikin ni uniform kuma sabon aikin ba dai suna ci sannan kuma wannan shine hotunan wanda zaki aje a kansu Amira ne da Amir kamar yanda ne muke bayani yanda aikin zai kasance an yi komai na makarantar ranar litinin ya ci fara zuwa ni dai ko bukata ta kawo rahoto akan Amir ina so mu dinga communicating ina isan mu da sako ta cikin wayarsa jarumi da ke wannan ai karamin aiki ne kuma daki ka kwanta yanda za ka ji dukkan bayanai da ake rina kana daga kwanta a daki ne za mu lakanta ka kamar yanda kai wannan yara hausa suka ce dan mai ya manta uwar iya ba ta manta sai da ka mu duba mu ga Malam Amir me yasa ka kira ni nursery section saboda kai ka ci san ɗaliban ka duba sai nake kira ka ne sai mu magana ta fuskan da jira gaskiya ne kamar yanda ka fi damuwa da Amira ba dan alaka wallahi ka san kaman magana Amira nake so in maka ku to ina jin ka wallahi Usman ina yawan garin Amira a cikin damuwa ai dole ta shiga damuwa mahaifiyarta ba ta da lafiya kuma iya abin da Ahmad yake mata shi kadai ya isa ya haifar mata da damuwa tabbas tabbas suna haka ka san me sanar da kanin guri wata takarda na rubuta ta fita sosai amma ba zan je aje mata a cikin next ba dole ne sai mun mama ita na karanta mata ta dumiya a cikin eh ya kamata sannan sai mu sai karka ni kamun daji sai ne aje mata bari nuna ma takarda Jesus,
Assalamu alaikum gimbiyan mata. Buri na kasance gushewar damuwarki. Kuma kasance mai sanya yayyunki. Amira, ina son faɗa miki cewa sai da ke kasance gushewar damuwarki, in kasance mai sanya yayyunki a kudin shi. Na gode da kawai baka san shi ba. Ya ka takarda mutum ina. Ta yi sosai. Usman, kai kuma ina so ka kasance mai ƙarin ƙarfin gwiwa. Ya zama dole ne. Kar ka manta a cikin makarantar nan ba ni da aboki malami sai da ka shigo makarantar. Ya zama dole ne. Allah ku ji nake tamkar don Amira nake rayuwa. An kula Amir.